ma tinira da ba da ne koma tinira lawala mai nama ta bi azan ba ba ne ba gobiri mutu ne nana ta shi na mara da gaishe ne ta shi na mara da gaishe ka ce abi azan ba ba ne ta Allah ci mai alabarka gyara mai gyarawa Allah mataimakin bawa ne maganan nan di ba lalle a zance don wurin zuwa ne zane kuma wurin zuwa da yawa na wallahi ba ni riwa ni ban ligewa kuma ba ni bari sai da aka ce ni a'a mai ba dana dawa dan san mai na tawa dama mamaki dai ga ta jira gari da ya lalace garin nan ya lalace wani tsoho na nan ba a'a tsoho mai alabe na mai alabe shi kuma nawa wani tsoho mai zahigi waya ma a waɗi ne nice tankar mai dan turin turo in zarabe da na in yanke da kai di ba dawa mamaki ga ta cina ko cikin sanau da wada ma kai wallahi mun gare saura ka ta cewa waye na saba ba ka da wayo awo ni ce ba ni da wayo dan ba ni ba ni ban liƙewa kuma ba ni bari sai da aka ce ni a'a mahi ba dana ba ba dawa ya yi ture-ture na kai ne kai wallahi mun gare ne kan su a cike zaunawa can wajen yanko ne ya girke zuwaiya ni ce zo ta so kwashe zuwan keke na shi kai ga ni ce ta so kwashe zuwan ka raga mai wanga ni ce wallahi ba na ragawa kuma ba ni bari dan ba dana ba badawa kaga raguna ya canye na ji ya gama da rawar gaji hayya kaga mutane wallahi ban liƙe kuma ba ni ba kai di badawa tsohon mu na datun dama wallahi ya ture shi mata ta yi ya canye ta da wurin yaɗi nan da na ta shure ma da an huta ma badawa in gabas kake hanyar na hanyar mulke za ka biyo kaga gawan hunan kaga ga gida ne nan ga
dogon yaro yana ga gidan na amma ya bushe tun dama aduwa da ya aga wurin nan kai diba dawa sai tankara mai da tura kurege sai ya shige ɗakin nan mun ya garaje kai kure mun jaye kuma ya tsere kai nice to kuje a yan yara ku da kanko a kurege na ba wai ka banza ta kashe ku sai tso mai dan ture a'a wallahi ba ni sauna ga ta cewa wai na saba baka da wayo awo ni ce ba da wayo dan ban liƙewa wallahi ba da bari kai ni ba dawa ni ban liƙe ba ko jiga can da wada ma ka kira ne shi ɗaya na kayi gangaruwan nan da na sai ci zamani sai buɗi ga yada shi ta wuri ga tsohiyya wallahi ban liƙe ka raga mai wanga ni ce wallahi ba da raga tsoho ya lalace jakai ya wara ta har ya kai ga mutane kaga raguna ya tanye na ji ya gama da rawa kai wallahi ban liƙe dai na kai ga mutane Yara ta bara mai Allah Ubangiji mai gaba zare ma ina kiranka wallahi ba sa yamma za ku haje gargadi ni kai ne ai gwane daga zike kai wanda iri na dan wadi ni kai wallahi ban riwa kwamma sake bar ta jana bakin da bai da kwado yaushe zan rihewa wallahi ban rihewa yan maza kuna ji kuɗi ake bidowa arme aka yi na gaske don Allah ka yi a daina hade dan waɗi ni kai ni bakin da bai da kwado yaushe zan rihewa kwarato ba kajina dan akwai na datan sai gidan makera an tabo waɗannan wallahi mai guduna mai babba kwaka yi kwarato ba kaji kai dan akwai na datan dan mu zan rihe su wallahi ban rihewa ko bi aka yi ana yi kwarawa na kai wurin bingi ba kajina bingi ina wadi ne sai na zan rihe kaji wallahi ban rihewa wanga kaji haka mamaki nan shi na ta cina can kwarto gidan makera an tabo waɗannan wallahi mai guduna dan kududdule na ko kasuwa kana ji ta ci ta huce na can da ni ishe ji ina gane duddugin nan kai ana hodi saura na nan suna ta kura ai suna ta cewa ke doki ya biyo ringa ke nice gurgusa wurin nan dibi duddugen na ko kasuwa ta wuce na sai na gane dudduge ne inda mai gudu na in wurin sukana sai masa shi cerau da kuɗin gaza shi cin
inda mai gudu wana wanga kaji haka kayan waɗi ni kai ne mata bai cikin gidan nan ya kwana tana nan ya kudurdulat nan ya gidan su hata ya gidan su biga ba dan wuri da rere ranar da ya tabe ta ai da ya kashe ta saura suna ta kura ai suna ta cewa ke doki ya biyo wurin ke nice gurgusa wurin nan dibi duddigen na ko kasuwa ta ci ta wuce na sai na gane duddige nan kun ga zan wucewa salamu alaikum